Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani sunana Isa Ayagi, kuma ina mai farin cikin gayyatar ilahir daukacin masoyana baki daya na fadin jihar Kano zuwa halartar taro na wasan sallah da muka shirya muku na musamman kayataci wanda aka dade ba irin shi ba, wanda za a gabatar a bacin sarta bangaren park ranar sallah. Kada ku bari, kada ki bari a baku labari. Sannan an tanadi abubuwa da dama wanda za ku nishaɗantu, irin swimming pool da wajen wasan yara da wurare daban-daban. Kada ku bari a baku labari, ku dai tuna ranar sallah. Kada ku bari, kada ki bari, kada ka bari a baku labari. Salamu alaikum.